Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa part 62 na course ɗin Forex Trading inda nake koya muku yanda za ku fara Forex Trading from A to Z. So ba tare da ɓata lokaci ba, a previous video mun yi introduction ne akan wato chart pattern. So a wannan bidiyon za mu yi continue ne, za mu fara wato bayani akan su chart patterns ɗin. In baka kalla previous videos ba, ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon za ka ga wato playlist na course ɗin from part 1 har zuwa wannan part ɗin. Kai ƙoƙari ka kalla daga part 1 saboda ka fahimci abun sosai. So a taƙaice za mu fara daga reversal chart pattern. Mun riga mun san menene reversal chart pattern, mun san menene continuation, mun san menene neutral. So yau za mu fara reversal chart pattern. Mun riga mun yi bayani, so ba sai na shiga wato bayanin reversal chart pattern ba. So daga cikin chart patterns da muke da su na reversal, akwai wani chart pattern da ake kira wato head and shoulder. Head and shoulder, wato kamar ka ce gaba ne shoulder ko yawa, should I say, I don't know how to put it, but kun san menene shoulder ai da kuma head. So shi sunan da ake kiran shi kenan, head and shoulder. Shi ya wannan reversal pattern ɗin yake, yaya structure nashi yake. Shi head and shoulder yana kasancewa za a samu market ya je sama. Idan market na zuwa daga sama, wato zai fara zuwa daga sama ne, sorry, daga ƙasa zai fara zuwa sama, kun gane, sai ya dawo ƙasa. In ya dawo ƙasa kaɗan, kun gane, sai sake zuwa sama. Saman da zai je zai wuce first one ɗin nan, zai ɗan je sama kaɗan. Kun ga ya wuce wannan ko? Sai fara dawowa ƙasa kuma. In ya dawo ƙasa yanzu, zai dawo ƙasa ne daidai wurin wannan inda daga wurin da ya fara zuwa ƙasa da, ya fara zuwa sama da, kun gane, zai dawo ƙasa. In ya dawo ƙasa daga nan sai kuma ya fara koma sama. In ya koma sama, abin da zai yi shine zai sake dawowa ƙasa. Da zaran ya kai daidai nan kuma zai fara dawowa ƙasa. Kun gane? So yanzu mun samu abin da ake kira head and shoulder. Nan shine head, first shoulder, second shoulder. Muƙaddara ga ɗan adam nan, ga mutum misali, ga mutum. Ai haka muna da shoulder a nan, muna da shoulder a nan ko? Haka abin yake. So shi ma wannan head, shoulder, shoulder. Head, shoulder, shoulder. Wannan ake kira head and shoulder. Shi ma akwai reversal pattern wato da zai kawo mana wannan structure ɗin. Tun da dama mun san cewa reversal chart pattern ko kuma chart pattern ma ana kiransu wato structures ne, ko ce shapes ne wanda candles ɗin nan za su yi forming domin su ba ku wato labarin abin da ya kamata ku yi a market ɗin. Kun fahimce ni ai. So wannan head and shoulder wani irin chart pattern ne? Reversal chart pattern ne. Kuma mun san reversal chart pattern ma daban-daban ne. To wani irin reversal chart pattern? So wannan head and shoulder bearish reversal chart pattern ne. Bearish reversal chart pattern. Mun riga mun san idan aka ce bearish ana nufin market zai zo ƙasa, haka ne? So wannan head and shoulder da za ku gani wanda market zai zo haka, sai ya dawo ƙasa, ya koma sama, ya dawo ƙasa. Kun gane, zai dawo har zuwa daidai nan kenan. Kun gane ai. Sai sake koma sama, ya tsaya daidai nan, sai fara dawowa ƙasa. To mun samu abin da ake kira head and shoulder. Wannan head and shoulder ɗin reversal chart pattern ne na abin da ake kira wato bearish. Ana nufin cewa market zai zo ƙasa kenan. Ban san ko kun fahimci magana na ba. So a taƙaice wannan head and shoulder reversal chart pattern ne, bearish reversal chart pattern ne. Wannan kuma irin chart pattern ɗin, wannan irin head and shoulder ɗin wato reversal ɗin nan, yana so ya nuna mana ko yana ba mu labarin cewa uptrend ya ƙare. Dama market sama yake zuwa, amma yanzu da ya kai nan wurin ba zai sake zuwa sama ba. Ka yi expecting market zai fara gangarowa ƙasa. Don haka me ya kamata ka yi? Za ka fara neman opportunity ka yi sell. I don't know in kuna gane labarin. Normally market sama yake zuwa ai, kamin ya zo ya ma creating, ya ba full shoulder, sai je baka head, haka ne? Sai ya dawo kuma ya ma creating second shoulder. So wannan ya ba mu labarin cewa kai akwai uptrend, amma uptrend ɗin ya ƙare daga nan. Uptrend ɗin ya ƙare daga nan, kai expecting market zai fara menene? Market zai fara zuwa ƙasa. So wannan reversal chart pattern ne, amma kuma bearish reversal chart pattern. Menene bearish reversal? Cewa market wato uptrend ya ƙare, downtrend zai fara. Kun fahimci magana na? Yana ba mu labarin menene? Uptrend ya ƙare, downtrend zai fara faruwa. Kun gane? Dama usually kun san cewa idan market na zuwa sama menene? Ai market is bullish kenan. Amma da zarar ya fara zuwa ƙasa is bearish. Shi yasa muka kira shi reversal, bearish reversal chart pattern. Me yasa ake kiran shi head and shoulder to? Me yasa ake kiran shi head and shoulder? Ana kiran shi head and shoulder ne so da in kun duba structure ɗin, ya ɗan ba da structure kamar structure na mutum. Yanzu haka ake drawing ko? Ba wai na iya wani drawing ba ne. Misali ga ɗan adam nan misali. Kun fahimce ni misali. So ai muna da shoulder a nan, ga hannu ko? Ga shoulder ɗaya, ga shoulder ɗaya. Wato left shoulder, right shoulder, sai ga kai. Haka ne? So shi ma reversal chart ɗin nan zai zo ne daga ƙasa, yana zuwa sama, sai ba mu shoulder, ya ba mu wannan shoulder ɗin. Kun gane ai?
dama kai bai fi ai ya fi shoulder tsawo, so abin da zai faru shine sai zai bamu kai. In ya bamu kai me ya kamata yi, zai dawo sai bamu menene shoulder. Ga ya bamu shoulder yanzu, ga shoulder, right shoulder, ga left shoulder, ga head. So abin da sa kiran shi head and shoulder kenan, so da ya ɗauki structure kamar structure na ɗan adam, kun gane ai. So yana da abin da ake kira neckline. Shi wannan head and shoulder din yana da abin da ake kira neckline. I don't know in kuna fahimta magana na. Yanzu mun san cewa nan first shoulder, second shoulder ga head. Aka ce head and shoulder yana da abin da ake kira neckline. Nan ne neckline din. Nan wurin da market ke tsayawa kamin ya tashi sama, shi ake kira neckline. Bari in baku shi ku gani da kyau. So the neckline din is very important. Shi zamu yi amfani da mu san ko zamu yi sell ne ko kuma zamu yi buy ne. Kun fahimce ni? So yanzu market na zuwa sama. Da market ke zuwa sama me ya faru? Zai dawo ya bamu neckline anan. Nan ne neckline. To first neckline din nan bari mu yi marking nashi. Kun gane? Yanzu ya bamu neckline, me zai yi next? Zai je ya bamu head. Haka ne, idan ya dawo kuma zai dawo wurin neckline sai ya tashi ya sake bamu shoulder. Kun ga mun samu double shoulder. Neckline din nan ne ke da important a nan wurin. Me yasa nace shi ke da important a nan? Yana da important ne saboda neckline din nan ne zamu yi trading. Zamu jira yayin da market zai breaking wannan neckline din ya dawo kasa da neckline ya bamu confirmation sai mu sell. In mun sell kuma zamu fara daga inda market ya tashi. A nan kuna gane labarin. Neckline din kenan. Bari in saki bayani. Yanzu market na zuwa sama. Yayin da market ke zuwa sama sai dawo kasa sai ya bamu shoulder, one. Bari mu sa shi a one. To mun samu neckline a nan ko? Haka ne? So yanzu zai tashi zai bamu head. Idan head din zai dawo ina zai dawo? Zai dawo wurin neckline. Kaga neckline is valid kenan. Sai ya tashi kuma sai sake bamu shoulder 2. Kun gane? To sai dawo wurin neckline. Yanzu to ta yaya zaka yi trading? Zaka yi trading nashi ne yayin da wannan market yi breaking wannan neckline. Da zaran ya dawo kasa sai ka samu confirmation to zaka yi sell. Idan ka yi sell kuma zaka yi targeting ina ne market ya fara tashi. I don't know in kuna gane labarin. Wannan is very very easy. Matakar zaka samu wannan head and shoulder din, zaka ga cewa market din zai je ma yanda ya kamata. Zaka ji daɗin trading nashi. Kun gane? So the neckline kawai zaka rika trading. Very simple. Idan misali yanzu nan bari mu ɗauke shi haka. Misali mu ce ya ma zan sa Hausa ne. I don't know how to put the reasoning, but in summary ina fatan kun fahimci ainihin me wannan head and shoulder yake kokarin ya bamu yake kokarin ya gaya mana. So yanzu question din shine ta yaya za ka yi trading, ko kuma ina ne best place da ya kamata ka yi trading head and shoulder? Ina ne best place da ya kamata ce ka yi trading head and shoulder? Za ka yi trading head and shoulder ne idan market idan kaga kamar market yana wurin let me close this thing. Idan kaga market yana wurin resistance, shine za ka yi trading head and shoulder. Zai fi daɗin trading idan market na wurin resistance. Sannan kuma ya fi daɗin trading after an uptrend. Misali dama muna da support, muna da resistance. Haka ne? Muna da support, muna da resistance. Za ka yi trading nashi ma a support ba wani matsala bane, but the best place shine ka yi trading nashi a resistance. Kun gane magana na? Ai, ka yi trading nashi a resistance. Me yasa nace ka yi trading nashi a resistance? Most of the time za ga head din da market zai bayar kaman abun nan ne, zan iya cewa kaman fake out ne. I don't know kun gane labarin. So a takaice misali nace za ka yi trading nashi a resistance ko? Kuma ya fi daɗin trading after an uptrend. Misali ga support namu ga resistance namu, haka ne? Idan market ya zo sai ya dawo sai market ya fita haka. Idan market ya fita yanzu sai ya dawo ya bamu head and shoulder a nan. Idan market ya bamu head and shoulder, me ya kamata ka yi? Za ka gane cewa wannan uptrend din ya ƙare fa. Ka jira breakout na wannan resistance din. Ka jira breakout, dan ka samu breakout ina za ka yi targeting? Ina ne market ya fara tashi? Ga inda market ya fara tashi, so za ka yi targeting wurin kenan. I don't know kun fahimci magana na. Shi yasa nace ya fi daɗin trading a resistance. Za ka yi trading nashi a support ma, there is no issue, but ya fi daɗin trading a resistance. Kuma ya fi daɗi idan ka gan shi a higher time frames kamar irin su 1 hour, irin H1, H2, H4 daily time frame. Ya fi daɗin trading a haka. I don't know kun fahimce ni. Za ka yi gani head and shoulder din ma a support. Misali za ka yi gani head and shoulder din ma a support. Let's say market ya yi pushing zuwa support. Da ya pushing dama kana da resistance a naka nan, kana da support a nan. Sai market ya zo haka, sai ba mu shoulder, sai je ba mu head, sai dawo kuma ya ba mu wani shoulder.
me yasa zaka gani kaga nan ya koma mun samu wani resistance a nan haka ne, so da market yayi tapping nan yayi dropping haka ne, sai ya dawo sai dan bada fake out a nan, sai tapping nan menene, sai tapping nan kuma yayi dropping, wato yayi tapping nan ya kasa zuwa sama, menene zaka yi nan, kaga nan ne dama market din ya fara tashi kenan, so zaka yi targeting wato sorry nan ne market ya fara tashi, so zaka yi targeting yayi breaking support naka kai placing sell. So a takaice wannan head and shoulder din zaka yi trading nashi ne kai sell, wato idan ka ga head and shoulder a cikin candlestick, wato candlestick yayi ma forming head and shoulder, abinda zaka yi shine zaka yi trading sell ne. Nan kun gane magana na, abinda zaka yi na farko shine zaka yi identifying pattern ne, idan kana so ka yi trading wato wato head and shoulder zaka identifying pattern din, misali market yana zuwa sama, in market na zuwa sama ne zaka yi, zai baka left shoulder, first thing zai baka wato left shoulder, idan ya baka left shoulder sai ga zai baka head, idan ya baka head zai sake dawowa sai baka right shoulder, idan ya baka right shoulder zai dawo, idan ya dawo nan to nan ne target naka, nan ne target naka, idan yayi breaking wannan wato neckline din nan, inda kira neckline, shi zan ce muku is important, zaka dan jira confirmation, mun riga mun san zamu yi confirming trade ai, idan ka jira confirmation me zaka yi, sai kai sell, yanzu ka samu opportunity wanda wato zaka yi sell. A nan kun gane magana na, you always wait for breakout. Ina ne kuma zaka jira breakout? Breakout in neckline din zaka jira, breakout din neckline shine zaka jira. Yanzu bari mu dauki wannan parts mu gani. Let's see, sorry, excuse me, where is it? Bari mu ɗauke shi. Yanzu misali ga market nan sai bamu ya zo sama sai ya dawo ƙasa, sai ya koma sama sai ya dawo ƙasa, mun samu me neckline kenan, yanzu za mu jira ya je wurin shoulder ɗin nan sai ya dawo ƙasa. So yanzu menene zaka yi? Abu ɗaya zaka yanzu zaka jira wato breakout na wannan zaka jira breakout ɗin wannan neckline ɗin, shi zaka yi marking, neckline ɗin ne zaka jira market yayi breaking, shi zaka jira market yayi breaking, da zarar market yayi ma breaking neckline ɗin shikenan zaka yi wato sell. Dama ainihi ya kamata a ce akwai inda market ɗin ya fara, kaddara market ɗin ya fara ne daga nan, so zaka jira market yayi breaking neckline ɗin sai kai targeting inda ya fara, depending on risk ratio naka, reward naka. Ina fatan gane ga head and shoulder ɗin nan, mun samu first shoulder, second shoulder, sai ga head ko haka abin yake. Misali yanzu gashi market ya tashi daga nan, so mun samu shoulder ɗaya sai zai bamu head sai zai bamu shoulder, me zaka yi, na ce ma zaka jira breakout na nan ne, always wait for breakout, kar ka je ka shiga ba ai breaking, market bai breaking wato bai breakout ba, kun gane, ka jira breakout ɗin always, tabbatar ka jira breakout. Yanzu abin da zaka yi shine zaka jira market yayi breaking, zaka jira market yayi breakout. Let me show you. Yanzu misali sai muka samu breakout a nan, idan muka samu breakout kai confirming trade din tukun, mun samu breakout a nan kai confirming trade, mun riga mun san da zamu yi confirming, ba sai na sake shiga dogon labarin nan ba. In kai confirm cewa market ya zo nan, me kamata ka yi? Then you sell. Me kamata ka yi? Then you will sell. Amfanin wannan head and shoulder din kenan, selling ake yi. Yanzu da yi breakout sai bamu confirmation, depending on wani irin confirmation kake, ga yanzu me zaka yi sell ne, zaka yi targeting inda market din ya fara. So wannan ya nuna mana cewa a da muna da uptrend ne, wato market sama yake zuwa a da market ke zuwa sama, kun ga sai uptrend din ya kare a nan, yanzu muna jiran market ya koma downtrend, in kuma koma downtrend ina ne dama first target nashi zai fara zuwa nan ne kamin ya ɗaya wasa kila ya je ƙasa. Kun gane magana na? So a takaice kenan game da wato head and shoulder, always sell a head and shoulder. An kaga head and shoulder a market structure in abin chart pattern, kai kokari kai sell ba wai buy ba. Wasu suna mistaken su ce tun daga ga first shoulder ya bamu head, sai za su ce to bari su yi sell, sai su yi target su yi buy, sai su yi targeting wato shoulder din nan. It's not necessary sai ka yi buy, ka jira market ya baka selling opportunity a irin situation din nan, don wannan yana so ya nuna ma cewa uptrend ya kare wato downtrend ne. Common mistake da mafi yawan mutane suke shine za a ga mutum ya yi selling kamin a samu break off wato neckline. Tabbatar sai an samu breakout a neckline din.
kun gane ai. Sannan ka yi kokari ka yi trading based on market structure. Idan market din uptrend ne dama, in a downtrend ne kaga wannan head and shoulder din is not always valid, maganar gaskiya, it's not always valid. Kun gane ai. Sannan kuma wasu ba su trading kamin, ba su confirming kamin su yi trading. Yana daga cikin kuskuren mafi yawan traders wanda suke trading wato head and shoulder ko kuma chart pattern. Suna trading kamin su yi confirming breakout na neckline din. Suna trading kamin su yi confirming breakout na neckline din. It's very very important kai confirming wato breakout na neckline din. Ina fatan kun gane. So a takaice quick summary, shi head and shoulder wato chart pattern ne wanda ke nuna mana cewa market ya tashi daga zuwa sama zai fara gangarowa ƙasa, wato bearish reversal chart pattern. Sannan kuma direction nashi shine daga bullish zai koma ina bearish. Wannan zai nuna cewa candles din daga sama zai koma wato ƙasa. Sannan kuma another thing da ya kamata ku sani a head and shoulder shine kai trading neckline din, ba wai misali market ya tashi sai baka shoulder, sai baka head, sai baka shoulder. Neckline za ka yi trading ba nan ba ko ina ba, neckline din shi za ka yi trading. Dan market ya breaking neckline then you sell. Kun gane magana na ai. Sannan kuma ka tabbatar cewa irin ka duba volume na market, ya yanayin market din, domin wannan yana so ya nuna ma cewa uptrend ya yi ending, downtrend ne za a fara wato next. Ina fatan kun fahimci magana. So akwai wani chart pattern da ake kira inverse head and shoulder, wato opposite na wannan. So za mu yi magana akan shi a next video. Ku biyo ni zuwa next video. Kamin mu ending video din, na yi tunanin ya kamata in nuna muku ko da image ne na example. Kun ga misalin nan, kun ga misalin head and shoulder nan, gashi nan. Bari mu ɗauke shi haka. Kun gani ga market nan na ta zuwa sama. Da ya zo sama kun ga ya bamu shoulder a nan, sai tashi ya bamu head a nan. Me ya faru? Sai bamu shoulder kuma a nan. Bayan nan me ya faru? Ga neckline din, me ya faru da neckline din? Kun ga da market ya breaking neckline me ya faru? Kun ga ya zo ƙasa sai bamu confirmation a nan. Mun riga mun bayani akan confirmation. Yanzu me ya faru? Kun ga mun samu downtrend. So market din zai ci gaba da zuwa ƙasa ne. Kun gane ai. Ainihi ga first shoulder sai zai bamu head. Head din nan na so ya ce mana uptrend ya ƙare, downtrend ne yanzu. So mu expect mu yi buying da zaran neckline din yayi breaking. So a takaice kenan ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga zuwa ga next video din.